barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan shafin namu na Pro Multimedia. Kamar da yadda aka saba, yau mun kawo muku wannan bidiyo ne akan mutanen nan masu shan jini wa'anda Allah ya fara tona asiri. Wallahi mama Shafa, ki tura ma duk wanda ma za ki tura ma wa. Kin gani ke yar uwata ce, kin san na san ki. Ba maganar social media bane. Mutane mu ankare mu dinga yin azkar. Wallahi in gaya miki akwai wani mutumi da yake raba taliya haka a layin mu na layin iyayena. Layin su mamanmu yana raba taliya yana tattara su, bike gama dai taliyar da yake badawa ba, Allah na tuba. Taliyar nan ma yaushe zata wani ishe iyali guda ɗaya yake basu. To mata suke ga sun faɗari nawa suna zaune in gaya miki a ƙofar gidan shi. To kawai yau na zo gida, kawai na ji yara suna magana wai an ka nana ta faɗi, ana tunanin mai ya ce. Shine fa in gaya miki aka fita na je na samu babanmu na ce ɗazun na wata ƙawata ta tura min a social media, to ko dai da gaske ne to ku kiyaye, ku daina bari ana zuwa, tunda nan gidan zaki ga sun shigo sun ce za su yi fitsari ko za su sha ruwa. Na ce baba to ku kiyaye, sai ce to ya ci gaba da zaman shi fa, sai dai hayaniyan ne fata in gaya miki layi an cika, ana ta roƙon matan nan ta saki yarinyar nan, na rantse miki da girman Allah ta ki sakanta. Wai ashe in gaya miki wai dan shafan yarinyar ta ce mata ko ke menene, yarinya ta faɗi. Shine kuma wai ta shiga cikin masu inda ake raban taliyan ta ce wai ji yarinyar daga mata magana ta wani kwanta, ni me na mata. Shine matan suka ankare ko suka datse ta. To in gaya miki an fa awa ɗaya ana daga da matan nan akan ta saki yarinyar na, wallahi ta isa kanta. Har sai da babanmu ya je, yana zuwa an gaya miki ya fella mata duka da ta ji azaba. Shine ta dinga wai ayi hakuri za ta faɗa. Shine ta ɗauki yarinyar ta yi alwala, ta ce ta taɓa ta da alkhairi, ta rungume ta yarinya kawai in gaya miki mama Shafa ta miƙe. Kin ji tsigar jiki na yadda take tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kina da yar kenan kike ma wasu? Kina da yarinya kike na mai wasu? Za ta kara. Yarinya ne. Ya ta yi a cikin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma da annabi wallahi sai an ga masu shan jini wajen da kai na yake to ai tambaye ki ake da kai na yake da kai na kogi na kinga kogi na to ba mun ya tambaye ki tiga mai tsakani da Allah ba, daga kogi na to daga kogi na kai ba ko mu tiga mana gaskiya daga kogi na to daga kogi na ko tiga mana ya kogi na wallahi ba abin da ya tabo ma ga ma gaskiya da kogi na to daga kogi na muna tambaye ki zo bayan gidan mariya daidai na gurin wacce ka bari dan garga wani yahuza to ga mi ya ansa wani yahuza wani lawi shauna. Allah ya maka albarka da na je gida ra'aya na gode ma me kakin wannan to ai tambaye kin ce me kaki tambaye kin ce gurin alhaji alkadi lalin a cikin gidan kana ji gurin ne shi a gurin kuma shi haɗa ne shi ne abin da ta kai wani yahuza wani an zarga wani yahuza ka ga ne da gurin shi to kuma abin da aka ce kin yaran gurin to me sai ka tabbata me sai ka tabbata to me sai ka tabbata kada ina nan shi ne kuna amma ba su bilife za ka dauko da za a yi
ne to na dan wannan sai na ce maka da gwani ya hoza me kika zo yi a gwani a ai tambayar da ake so a abin da kika zo yi wannan muke tambaya ba wani abu ba abin da ka zo yi shi ne mu tambaye kai ka gudu ibro mai aure ka gudu ke ka gudu ke ta ajaban wannan zancen ya'yan Allah maka albarka. To jama'a kun ji yadda ta kaya. Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara tuna asirin mutanen nan. Kadda ya manta a danna mana alamar subscribe.